Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa, zan yi amfani da wannan dama domin na miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga iyalai da ‘yan uwa da abokai da mutanen arziki da abokanan soyayya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga abokinmu kuma abokin gwagwarmaya ta soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato Abdullahi Ɗangano, mawaƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya yi wafati, ya koma ga Allah sakamakon sanadiyar hatsari da ya samu karaya uku a ƙafafuwansa guda biyu da kuma hannunsa guda ɗaya. Bayan jinya ta 'yan kwanaki, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi abinsa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mu sansa. Muna miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki da abokanai. Da mu kanmu mun yi babban rashi. Haƙiƙa halara ta Annabi Muhammad, ta yabon Annabi Muhammad, ta yi babban rashi. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sada shi da babban masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya 'yan uwa, mu ji tsoron Allah. Mutuwa tana nan tana jiran kowa, kamar yadda ita fi kowa zai mace kuma ga Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya duba bayansa, domin daraja da martaba irin ta annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisalam, ku huta lafiya daga naku Abdulhamid Ibrahim Yahaya.